falalan da daraja na tasbihin da ake biyawa a cikin watan Rajab. Dan uwa, annabi ne fa yake cewa duk wanda Allah ya bashi dama yayi wannan tasbihin a cikin kwanakin watan Rajab, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halittun sammai da ƙasai ba wanda ya isa ya kiyaye ko ya ƙayyade haƙiƙanin lada da daraja da Allah zai baka a cikin wannan tasbihi, in ji manzon Allah. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda Allah ya bashi dama yayi wannan tasbihin a cikin watan Rajab, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada da daraja da martaba kaman kayi azumin watan Rajab gabaki daya tun daga ranar 1 ga wata zuwa 30 ga wata, in ji shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani tasbihi ne? Tasbihin ana biya wannan tasbihin subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum tun daga ranar 1 ga watan Rajab ya zuwa ranar 10 ga wata. Kullum za ka biya shi kafa 100 daidai, kullum kafa 100 tun daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Sannan tun daga ranar 11 ga wata zuwa 20 ga wata shi kuma za ka rinka biya wannan tasbihin subhanallahil ahadis samad, subhanallahil ahadis samad, subhanallahil ahadis samad kafa 100 kullum, in ji manzon Allah. Sannan a ranar 21 zuwa 30 ga wata shi kuma za ka rinka biya subhanallahir ra'uf, subhanallahir ra'uf, za ka rinka biyawa kullum kafa 100 daidai. In ka cika waɗannan kwanakin, annabi ya ce ba wanda ya isa ya faɗi haƙiƙanin irin lada da darajar da za ka samu a wajen Allah. Wannan saƙonmu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka isar da shi ga bayan Allah. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai bayanin da za mu yi na azumi na 1 ga wata da 2 ga wata da kuma irin daraja da martaban da ake samu a kowane rana. In Allah ya yarda mu haɗu da ku a cikin kashi na gaba, in Allah ya so ya yarda za mu yi muku bayani. Allah ka bar mu da annabi daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim. Allah ka bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Kusfa Zaria.